ko shagwar rayya a dade ana yi sai gaskiya babban gore sai magogin karfe bare kawai liti ni naga abin da na gani haba shan kai da zaka nemi tuwo mai nauyi ina kai ina shan wani kunu ai wannan bakin na in ba gunin ba babu abin da zai iya shiga cikin sa ban baka labari ba liti ai ranan na da ku ka ga nan nan da ya kirba mun wani naushi a radin Allah sai da nago staurari burin cak a ran sai da Allah na dauka dalil lailatul qadar na gani Allah wallahi ai da ka sani ka roka mana kuɗi tuniya har yanzu ko ta zo ta duba ni haba dai ai na dauka ta danyo maka wani da huwa ta kawo maka ba mamaki wani uzuri ne ya tsayar da ita ka san mutuniyar ba wani uzuri ba ta da kirki ne kawai uzuri da mata ka san sha'ani na mata malam ba wani uzuri da za a yi mata ba ta damu da kai bane kawai